zuwa zai da me aka dake shi yanzu yana Wannan muryar wasu yara kenan da aka kulle su a wani ɗaki na kangararru a makarantar Malam Musa Safiyanu mai dalla-dalla. Duk da cewar gwamnatin Kano ta haramta a irin wannan makaranta, ana gudanar da karatun Kur'ani ne a wannan makaranta kamar yadda ake yi a tsangaya. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta kai samame ne makarantar Malam Musa mai dalla-dalla da ke unguwar Wailare a ƙaramar hukumar Kumbotso. Almajirai 113 ne suka shaƙi iskar 'yanci a ranar Litinin inda ta gabata, bayan da wasu ɗalibai 10 suka gudu har suka kai ƙarar malamin bayan da suka sha azaba. Ana dai biyan naira 18,000 ne akan kowane ɗalibi, sannan tuni malam ya fara gina sabon makarantar Mari wacce tafi wanda yaran ke ciki a yanzu, kuma akwai ɗakuna da suka yi kama da fursun. Yahaya Aliyu, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka tona asirin malam mai dalla-dalla, ya ce. Yayin kurungura shine dalilin da yasa aka ma wannan duka. Da aka ma wannan dukan shine ya kwanta har da ƙarshe bai kai shi asibiti ba, kuma duk jikinsa da haka tunda a ciki suka dake shi jini ya shara a cikinsa. Saboda haka wannan dalili yasa sai dai kirawo masu kemis a kawo mata clofenic sai da isa yau kwanansa 12 bayan ya mutu. Da ya mutu ranar Asabar aka ɗauke shi aka ja ka binne shi saboda bai ma sanar da iyayensa ya binne shi ba sai bayan ya binne shi. Shi ma da zargin homosexual din. Dan malamin saboda haka ma yanzu an kama shi an saka shi a cikin mota. So saboda haka da aka yi hakan sai muka samu shi malamin ake sanar da shi cewar gashi ga abin da yake faruwa sosai da yake ɗansa ne sai ce a sharri aka yi masa. Malam ya ce duk wanda zai gudu mu kama shi mu dake shi. To shine ya taso da makami zai fitar gudu, shi wanda ya mutu shine ya muka kama shi muka maida shi aka daddake shi. Ana dai zargin malamin ne da cin zarafi da laifin kisan kai, sanya wa yara mari da aikata neman yara da wasu ɗalibansa ke yi. Ina sane da matakin ta amma ni ba irin shi nake yi ba. To wane yake kake yi? Ni ba na zalunci. Me kake yi? Yawwa ina karanta da yara Alkur'ani. Ba bin haƙƙi da gaskiya kuma suna haddace Qur'ani a hannuna. Maganan idan yaro ni ba na mari. Ai gashi kana ce in gari ana tsaya. Kwamishinan addinin Musulunci Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya ce wannan ba tsarin koyarwar karatun Kur'ani ba ne. Ta haramta gidajen 'yan mari sama da shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu. Duk gidan da aka samu ya kulle mutum, musamman yanzu irin nan yara suna cikin keji kamar wato a kurkuku, wannan ya aikata laifi. Sannan gashi ya kashe mutum. Gwamnatin jihar Kano za ta gobar hannu da shi a kotu. Za a sa 'yan sanda za su je su yi bincike, za a tono wanda ya binne, sai an tono gawarsa an zo an tabbatar bisa ka'idar likitoci me ya kashe shi. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce Malam Musa ya aikata laifi kuma za a gudanar da bincike. A biyo bayan gwamnatin jihar Kano da ta hana wato gudanar da gidajen mari inda yawanci aka azabtar da musamman yara da matasa, an hana amma duk da haka akwai waɗansu wanda suna gudanar da wannan gida wanda bayan gudanarwa ma an samu rahoton cewa akwai yaran da a irin wannan gidan da aka kulle su din wato an dake shi ma ya mutu, wanda kuma aka yi shiru aka je aka birne shi wanda iyayensu ma ba a gaya musu cewa ya mutu ba. An dai iza ƙeyar Malam Musa mai dalla-dalla da mataimakansa guda 4. Tuni dai aka rufe makarantar tare da kwashe ɗaliban makarantar inda aka kai su hukumar Hisba, yayin da ɗaliban da suke jika ka dawo kowa ya tafi gidansu. Baraka Bashir, muryar Amurka daga Kano a Najeriya.